sauti daga Sha'ara Studio. Salamu ala maulana, salamu ala maulana, salamu ala maulana, zini salamu ala maulana, zai gatan maragata, kai ne gatan ne gata, ya haske na zukata da sanka ne aka samun gata, jagora ne kenan shi ne hakikanin mafitata, alzakzaki ka bibita, da bazarka nake ta rawata, domin ka nake wakata, a gurin ka nake rerata, baban Ahmad maulana ni akan ka zan fafata, dokar ta bar jagora a radini sai na karyata, wuce hayya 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 jinjina har na zara wukata, domin na dauro sulke da makiya yau zan fafata, tafiyar aita tafi kenan tun farkon ta muna tatata, Allah yau ya kawo mu gani ina tsayuwa da kafata, al'adar mai budiya wurin ilahu nake yin bauta, surutai koko suka ba sa sawa inda ina ta, ko an so koko an yi wakar nan sai na rera ta, kai da ma za a gidan ai za na fujin karfin da karanta, ali mai budiya tabbas ba tsoro a cikin wakata. In ka rike zazzaki malam kai da wuta ba za kwaɗe ba, in ka ba da ranka ya zan fansar addini ba wai ba, a gobe kiyama tabbas wurin ini su yi matar ba, amma in ka ki imamu ba shakka sai ka sha girma, a gobe kiyama tabbas kasan wuta za a yi makatar ba, tabbas sai an yi da maka ka sha a cikin ka kwarai ba wai ba, wannan a gaya maka sayyid shi ne jagora ba wai ba, mu ne yan gani kashe na akan alzakzaki ba wasa ba, amma bai na fada hujja ya yi jiwa ni ku zo ku yi duba, nazari a cikin magana ta shi ne dubar ba wai ba, shi zakzaki ya rike Allah madogara ta sama wani can ba, komai zai yi yana yi ne domin Allah ba wasa ba, lamuran sadikan su ga Allah ya sallamawa bai bijire ba, wallahi hakan ta saka ya sha jarabawa ba kaɗan ba, an yi masa kamu goma a kurkuku maulana abba, wujar daki na duhu suka sashi imam ba gani sai ba, kuma sun kashe 'ya'yayensa guda shida ba zancen wasa ba, Ahmad Hamid Mahmudu har abada ba zan manta ba, amma da Aliyu Maidu dan auta ne ba ƙarya ba, sannan sun yi wa imam harbin mutuwa ku ji ba wasa ba, sannan hada mai ɗakinsa umma zinawa gani sai ba, sun yi masa zalunci tabbas su ma ba za su musa ba, ke gwamnati kin yi asara barnar da kika yi ba wai ba, ni kan sayi da alzazzaki san ba za na rufe baki ba, har yau maulana na nan da ransa ba zancen wasa ba, har yau alzazzaki na nan da ransa ba zancen wasa ba, zaluncin nan da suka yi mai bai sanya ya bar dawa ba, waye aka yi wa wannan a duniya in ba maula ba, duka annabawan Allah sun sha jarabawa duba, kai mu duba annabi Adam da nasa an ka kashe ba wai ba, sannan sai annabi Nuhu kalar jarabawa ta shi gudu ba, Ibrahim Khalilullah cikin wuta suka sa shi gudu ba, sannan sai annabi Musa an jarabawa ba kadan ba, Ruhullahi almasihu sun so ne su kashe shi gudu ba, magiya sun yi kulle dan su kashe shi kwarai ba wai ba, tabbas sun so su kashe shi amma Allah bai so ba, Allahu ya dauke Isa ya buya ba zancen wasa ba, sannan sai ranka ta kafkar kaf jagoran kowa, ma'ana baban Zahra'u annabi ne mai tarin baiwa, shi ma ba shakka tabbas manzo ai ya sha jarabawa, in ka duba da'iba malam kan manzo na an kafasawa, kai mu duba yakin Udu har abada ba zan manta ba, kafirai sun zagaye annabi suna ta sara ba ƙarya ba, to annabi an masa wannan wai waye za a yi kyalewa, dama aka hanyar nan take sunna ce ba ta canzawa, da'awar sayyid alzazzaki har abada ba ta canza ba, ku gane kisa ko dauri ba za ya samu mu bar malam ba, ko shi a tabbar sayyid sai mun bar ta kwarai ba wai ba, mu zakzaki ne jagora a koda yaushe muke yin duba, gagara gasar me gasa sharfuddin ba gani sai ba, kai ka ji murucin kan dutse a taba ka kiyama an je, dama hausawa sun ce uwar rago aka yi wa jaje, uwa ta gwani ko sai san barka ka ji batu na mazaje, shi kuma gari na masoyi baya nisa dan sai an je, yau ga magari na Abuja mun tare da sayyid ya je, ta bakin wani mawa
mawaki tura ta yi gabatin jaje labbai ka abu shada'u na zo da jinjinan ban girma assalamu alaika imamu mai cikar isa da karama